To ƴan uwa, idan ban manta ba, a shiri na biyu, a shiri na uku, mun tsaya ne a yanayin da kwakwalwa take kasancewa idan mutum ya fara bude ido bayan an haife shi, har izuwa lokacin da ya bude hannu, har ya fara zama, ya fara motsa hannu da kuma furuci na magana, yadda tunanin ɗan adam yake kasancewa a wannan yanayi. Na yi bayani a wannan yanayi, yanzu kuma shirin zai dora. Shiri na uku kuma ya kunshi yanayin yadda tunanin ɗan adam yake kasancewa a cikin wannan mataki na uku da kwakwalwa take shiga, da kuma wato ainihin. To, a cikin wannan shiri na uku kuma za mu ci gaba da sauraro yadda kwakwalwar take kasancewa a mataki na uku har ta fita daga wannan mataki. Yadda kwakwalwa take kasancewa a daidai lokacin da ya fara zama, ya fara jujjuya hannu, kwakwalwa tana kasancewa a yanayi na tsananin buƙatar abubuwa na ilimin duniya. Ilimin duniya daga cikin abubuwan da take ya suka fi muhimmanci a tattare da yaro a wannan matakin da kwakwalwar take kasancewa, na farko akwai furucin kalmomi na harshensa. Harshensa na farko, waɗannan furucin da ake koya masa a ce ba ba, shi kuma ce a ta ta, shi kuma ce sha sha, ka kai, shi kuma ce da da. To, a daidai wannan yanayi na furucin kalmomin sautin wannan harshe, shi kwakwalwa take ɗauka ta aje. Idan ta aje, yaro ya fara furta magana kamar yana cewa ba ba a ci, wato ba ba zan ci. To, a daidai wannan lokaci take ci gaba da aje waɗannan harsuka, har su daidaitu kamar yadda kowa yake furtawa. A daidai wannan lokaci da yake koyon furta magana, to bayan ya iya wannan maganar, abu na farko da za mu fara duba, idan yanzu da kana harshen Hausa, to sai ba Fulatani ya zo ya maka magana. To, in dai farkon harshen da ya fara karanta, a da ya fara aka, in dai a wannan matakin Fulatanci ya fara koya, to idan ya zo ya maka Hausa, sai ka gane wannan Fulatancin da ya ma, a sai ka gane asali wannan ba Fulatani ne, saboda sautukan wannan harshen da aka koya mai a wannan lokacin da kwakwalwarsa take a wannan matakin ta aje su. Kuma duk wani harshe da zai koya a duniya, sai wannan sautukan sun yi tasiri a duk wani furuci da zai a duniya, kuma ko da wannan harshe zai, sai waɗannan sautukan sun shiga, sun yi tasiri, sai an gane cewa wannan asalinsa ba Fulatani ne, ko asalinsa yare kaza ne. Don haka wannan yana samun asali ne daga yanayin yadda kwakwalwa take kasancewa a wannan mataki. Duk abin da kwakwalwa ta aje a wannan matakin, ko me ta aje a wannan matakin, to har mutum ya gama rayuwarsa, yana ci gaba da tasiri a tattare da shi. Wannan mataki da kwakwalwa take yana da matuƙar muhimmanci ga iyaye da kuma sauran malamai, ya su jajirce wajen ba wa kwakwalwa garkuwa da za su ta taimaka mata wajen sarrafa saƙonnin zuciya. A wannan mataki ne ɗan adam, idan misali ba zai iya tantance koren abu ba a cikin a wannan yanayi da yake take ciki, har sai ya kai shekara bakwai. A cikin mataki, a shekara ɗaya, wannan kwakwalwa ta tana cikin wannan mataki na uku, tana fita ne daga mataki na uku daga lokacin da kwakwalwarsa ta fara tantance kalar abu. Idan aka nuna mai fari, zai ce wannan fari ne, in baki ne zai faɗi kalarsa. Idan kuma aka aike shi, zai iya faɗin wannan maganar da aka gaya masa, zai iya isar da ita daidai da yadda ake buƙata. Mafi yawanci kwakwalwa ta fi kasancewa a wannan, ta fi fita a wannan yanayi, ta fi kasance a wannan yanayi idan mutum ya kasance a wato ainihin, idan kwakwalwa ta kasance a mataki, ta fita daga mataki na uku, ta fi fita daga mataki na uku a lokacin da mutum ya cika shekara bakwai a duniya. Za kuma mu ga idan ya ɗaga hannunsa, ya ɗora a ka, zai iya taɓo kunnensa na ɗaya ɓarin, wato tsawon hannunsa ya kai iya taɓo kunnensa na ɗaya ɓarin. Don haka, idan muka yi duba ga wannan yanayi da kwakwalwa take kasancewa, yaro bayan ya taso, ya fara tafiya, a daidai wannan lokaci, abubuwan da suke taimakawa wannan kwakwalwar tasa, na farko akwai nau'i na kore, koren ganye. Kamar misali, fadama haka, idan kana ganin wannan koren ganyen, da kuma iskar da ke tasowa daga cikin wannan fadama, da kuma zare da yake kamawa, da kuma ƙasa da yake juyawa da yatsunsa, da kuma me sauran abubuwa makamantan haka,
waɗannan suna ba wa kwakwalwa garkuwa, suna daga cikin manyan abubuwa da suke ba wa kwakwalwa garkuwa a wannan mataki. To shi yasa za mu ga a daidai wannan lokaci tana buƙatar waɗannan abubuwa suna ba ta garkuwa. Idan muka je shiri na gaba za mu ji dalilin da yasa suke ba ta garkuwa da kuma ta yadda aka yi har kwakwalwa take amfani da su wajen samar da garkuwa wajen wato ainihin budewa. To ita kwakwalwa ɗan adam kar mu sani faɗin da ke cikinta har abada ba ta cika. Babu wani abu da yake cika kwakwalwar ɗan adam na ilimi, duk babu. Ita tsarinta a daidai lokacin da ake zuba mata ilimi a lokacin take ƙara buɗewa. Don haka su halittu, sauran halittu ba haka suke ba. Su kwakwalwarsu tana cika. Don haka idan muka yi wayoyi za mu ci gaba da duba ga yanayin yadda kwakwalwa take kasancewa a mataki na uku. A wannan mataki na uku za mu rinƙa ganin bayan tasiri na sautin da ya koya da tasiri na wato ainihin sauran abubuwa da aka koyar da shi. Duk idan kwakwalwarsa ta kasance a wannan mataki, in dai ta ɗauki abu a wannan matakin, to za ta ci gaba da wato waɗannan abubuwan da ta ɗauka ta aji za su ci gaba da tasiri ga ɗan adam har ya gama rayuwarsa. Ko sauti na harshe ko komai menene ya ci gaba da tasiri ga rayuwarsa. Don haka a daidai wannan lokaci an fi samun matsala ga yara sosai. A yau wannan lokaci an fi rikita tunanin yara sosai. Idan aka rikita tunanin yaro a wannan matakin, to ina ga gaskiya kafin a shawo kan kwakwalwarsa abu ne mai matuƙar wahala. Saboda wannan mataki in dai ta aje kawai ta riga ta aje. Saboda haka ƴan uwa dai ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan tasha ta BGA TV a tashar YouTube mai albarka. Ku danna alamar subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen namu a cikin sauƙi. Yanzu kuma idan muka yi waiwaye a cikin wannan tasha tamu mai albarka a cikin wannan shiri na uku, muna ci gaba da yi muku bayani a yanayin yadda kwakwalwa take kasancewa a mataki na uku. A daidai wannan lokaci mun yi muku bayani ne akan yadda wato tasirin abubuwan da take amfani da su kamar ido, hannu da kuma harshe, wato fatar baki wannan kenan, wadda take kai kawo a yayin da mutum yake furta magana, ita ma tana tasiri sosai ga kwakwalwa. A yanayi na tunani da ɗan adam yake zuwa da shi ɗaya ne. To sai dai shi tunani ayyukansa suna da yawa. Don haka sai dai ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan shiri. Idan muka yi duba har ila yau kwakwalwar ɗan adam a cikin wannan yanayin mataki da take na uku, tasiri da za mu duba idan aka samu matsala kuma ya taso ya fito a makahu. To don haka wannan kwakwalwa tana komawa ne ɓangaren kwakwalwa mai rauni. Idan aka samu matsala ya fito a kuturi, nan ma kwakwalwa tana kasancewa a ɓangaren kwakwalwa mai rauni. Idan aka samu matsala ya taso da taɓin hankali ko kuma wani abu ya shiga cikin kwakwalwa ko ya faɗi kwakwalwa ta bugu, kwakwalwa tana komawa ɓangaren kwakwalwa rikitacciya. Idan aka samu matsala an samar masa da wani abu na wato ainihin ko aljini ya shafi jikinsa, kwakwalwar ta tafi, nan ma kwakwalwar tana kasancewa a ɓangaren kwakwalwa rikitacciya. Idan aka samu matsala kuma kwakwalwar ta bayyana da ido, komai an cika masa ido da hannu da komai ba shi da wata nakasa, to sai ya zamana wato ba a ba shi horon da ya dace da shi ba, kwakwalwar ba ta samu horon da ya dace da ita ba, kwakwalwar tana koma ɓangaren kwakwalwa mai bahagun tunani. Don haka idan muka je nan gaba duk za mu ji yadda abin yake. Za mu san wacce irin kwakwalwa ce daidaitacciya, wacce irin kwakwalwa ce rikitacciya, wacce irin kwakwalwa ce mai bahagun tunani, wacce irin kwakwalwa ce mai rauni. Duk za mu san ɓangare nawa suka kasu. A ɓangare ne idan ban manta ba a daidai lokacin da mutum ya shiga shekara bakwai, kwakwalwarsa tana fita a wannan mataki, daga wannan mataki. Daga cikin alamomi da suke bayyana tana shiga ne mataki na huɗu. Mataki na huɗu ya bambanta da mataki na uku. Don kuwa mataki na huɗu abubuwan da take buƙata a mataki na uku suna ƙaruwa. Idan ta shiga mataki na huɗu waɗannan abubuwa suna ƙaruwa. Abubuwan da suke ƙaruwa a wannan lokaci tunaninsa yake wato ƙoƙarin tattara abubuwan da za su taimakawa kwakwalwa wajen sarrafa waɗannan abubuwa da ya samu a mataki na uku.
duk wani ilimi da kwakwalwar ta aje a mataki na uku, to a mataki na hudu kuma take neman abin da zai taimaka mata wajen sarrafa wannan ilimi. Mutum yana kasancewa da kwakwalwarsa a mataki na wato hudu a daidai lokacin da ta fara tantance yanayi na kalar abu da kuma sauran abubuwa, yana iya furta magana har ma a yi mai magana ya mari kuma a aike shi isar da wannan sakon. Sai dai kar ku sha'afa, ci gaba da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka tashar YouTube mai suna BGA TV. A ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar like.